koda kwana biyu da suka gabata gwamnatin jihar Kano lokacin da yake sanya hannu akan dokar ya bayyana cewa doka ce wacce bata musguna kowa ba an yi ta ne domin ci gaban al'ummar jihar Kano to alibaba kai ne mai ba gwamnati shawara kan harkokin addinai kana da jan aiki shine me yadda aka yi waɗannan masarautu kai ma ofishin ka yana da jan aiki tunda addinai kai ne mai ba gwamnati shawara me zaka yi wajen tabbatar da ganin cewa ka hada kan al'umma da ke waɗannan masarautu to aiki na ba kan masarautu yake ba dan su masarautun sarakunan ba a bangaren ofishin ka eh ai shine nace ba malamai bane su duk malaman yankin suna garkashin ofishin yau da ka tambaye ni akan malamai amma sai dai da kace me ra'ayina akan masarautu zan zo ga ra'ayinka to anan in dai masarautu ne wato bani da aiki a tsakani na da su aiki office ina ba da aiki da masarautu sai malamai sai addinai ai ba a raba malami da masarauta ai su ai su sarakan gargajiya ne ko baka gani na gargajiya ba ka gani ni kuma ni office na ba na gargajiya bane na addini ne to alibaba ya kaka me ra'ayinka game da wannan tsari to ra'ayina game da wannan tsari da abinda gwamnati ya ce eh naji goma abinda tsari ra'ayina abu yayi kyau fiye da yanda kai zato kuma kusan yin wayan na abuwan duk da shawararin mu akai domin mun gane abinda al'umma suke so to al'umma kullun so suke a ci gaba ba sa so a koma baya sarkin Kano guda ɗaya ne tunda muka tashi kai ma haka ka ganshi to amma muna samun koma baya saboda zaman sa guda ɗaya hatta jiga wannan tafi karɓar wani kaso wanda ya bullo na sarakuna fiye da mu jiga tana da sarakuna guda biyar saboda haka duk abin da za a bada na sarakunan nan guda biyar jigawa ana ba ta biyar mu guda ɗaya ake ba shine ne muke misali kamar daukan dan sanda ko soja idan za a dauki soja ko dan sanda ko custom ko immigration idan aka ce kowace jiha a ba wa sarki damar masarauta ta kawo yan sanda 100 to mu 100 za mu kawo amma jiga 500 za ta kawo ka gane Bauchi state guda 600 za ta kawo masarautun su guda 6 ne Kaduna state masarautun su 10 ne 1000 za su kawo amma mu 100 za mu kawo Katsina 200 za ta kawo saboda sarkin su biyu ne to irin wannan masarautun da suke da sarakuna da yawa su suka fi mu cin riba amma mu mun kasa yin sarkin saboda soyayyar mu da sarkin da yake kai ba ma son mai mai kishiya idan da ka mai wasu mutane san shi riskin ce ba za a yi ba kuma sun ki kallon al'umar da take ko ina domin a yi musu sarakuna domin ci gaba ne amma lokacin da za a yi an yadda mu raba jihar Kano an raba ta biyu an yi jigawa shin da aka yi raba Kano jigawa yanzu lokacin kafin a raba Kano ai jigawa gaba ɗaya muke da Kano gwamna ɗaya ne tak kudin gwamna ɗaya zai karba budget ɗaya zai karba kudaden federal government ɗaya zai karba amma da aka raba ta biyu yanzu a arewa mun sake samun jigawa da aka raba Kaduna yau mun sake samun Katsina state ana samu an raba din an ci gaba Sokoto da aka raba ta biyu an sake samun ci gaba ina fatan ka gane wannan tsarin jiha a'a saurara ka ji ai in ka dauki jiha dole ka dawo kan kuma mu'amala ci gaba na sarakuna da wayannan abubuwan muna kishin gwamnonin da suke kai mu ce ba za a yi ba kar a raba mana Kano a ban muna Kano a dunkule mu zauna wuri ɗaya da babu ci gaba ba za mu samu nasarorin da muke samu ba duk abin da zai faru na university sarakunan nan da nace da wane ne yanzu da jigawa an haɗe mana da ita yanzu idan wani zamani ya zo aka ce a haɗe jigawa to akwai sarakuna biyar ya zaka da su sai ka rushe su sun shigo Kano ina fatan ka gane to yanzu ita abin da ya kawo mana san zuciya ne ba mu yadda awa sarakunan mu kishiya ba amma mun yadda a raba jihar mu mun ya raba a raba local government din mu da local government din mu 44 ce an raba ta yanzu ba ci gaba bane muna da ciyamomi 44 mu zabu an kara ciyam councilor sun karu jihohin Najeriya da 12 ne an mai da su 36 shin ba mu ci gaba ba gwamnoni 36 sai a sarki ne saboda to sai a tsarin gwamnati ne to wannan ma sarki tsarin gwamnati ne domin al'umma ake mulka
to amma wake da karfin iko shine nake so in gabatar da shi ai sai nayi shi fada dan ba kila kai ka gane amma ba ka san wanda suke jin ka radio suka dan me kuka bude gidan radio ba dan ku yadda kan mutane ba dan me aka kira wani yanzu ko kuma dan me nazo ba dan wayar da kan mutane su gane wani abin da ya shige musu duhu ba to abin da muke fada shine idan har za a rabu wa'ancin abubuwan kuma a sarauta ne za a cije saboda wani mutum da ya tak baya so wannan kuskure ne kuskure ne a ce su ma nan gaba kamata yi bayan biyar din wani gwamnati kuma ya zo mai da su goma su wadanda aka wanda aka yi din dan ci gaban al'umma a jihar Kano baka gina an zo a nemi a ƙara raba kanan ma wannan kanan ma a ƙara dara ta ma ta yi yawa ma aka ce to yanzu sarautar bari ka ji wannan ci gaba ne ba ma na wasa ba ci gaban da nake gaya ma kaga a Bauchi state kaga akwai sarkin Bauchi akwai sarkin Misau akwai Katagu akwai Azare akwai Jama'are a Bauchi state a Kaduna state kaje Kaduna akwai sarkin Zazzau akwai Kogoro akwai sarkin Kwai akwai Zankuwa akwai sarkin Kaciya akwai sarkin kaga ne sarkin ci wannan idan kaje Kaduna state kenan da yawa ma na Kaduna sun kai goma wallahi dan ban rike su duka da kaba ne to kaje kuma ga kaga gaji ga da rage maka akwai Hadeja akwai sarkin Gumel akwai sarkin Ringim akwai sarkin Dutse akwai sarkin Kazaure Katsina akwai sarkin Katsina akwai sarkin Daura duk wa'annan su ba a raba kansu ba ba a faffarraka kansu ba sai mu Kano ne in akai sarauta za a ce dan kawai Sunusi Lami da Sunusi abu ni ban ce ka dinga kama musu ba to I don't know sai ka kama idan Sunusi Lami da Sunusi baya san a zo a raba Kano ko a mai sarauta sai mu ce shi bai ce maka baya ya kai kotu an she sa sunansa dole ya fito to amma wanda ya kai karar fa waye ya fito daban wanda ya kai karar waye ya kai karar wani tsohon dan majalisa ne ya kai karar ne ba karar da aka rushe ba eh lokacin da aka rushe doka ai wani tsohon dan majalisa ne dauka kan me yayi karar kan cewa ba a yi daidai ba wajen bin tsarin kafa doka to yanzu an bi daidai an gyara an zauna lafiya haka saboda haka shigo da wasu mutane ko malamai cikin al'amarin nan bai kamata ba akwai malaman da wallahi wallahi ko kai waye sai ka girmama su yanzu kamar Sheikh Dahir Bauchi duk dan Najeriya na girmama shi duk malamin da yake Najeriya daga Izala yake ko dariƙar Tijjaniya ko Kadiriyya Shehu Dahir Bauchi malamin sa ne domin ya fi shi dadewa a cikin musulunci yanzu ya fi shi dadewa a cikin malinta tun yana shekara 7 ya haddace Qur'ani Dahir Bauchi ya yansa duk muhaddatan Qur'ani ne shehin Islam ne kuma duniya tana girmama shi kuma shehin dariƙar Tijjaniya ne kowaye idan ka ji mai yayi magana dole kai taka zansa a jawo shi cikin wani harkar kuskure ne domin ba wanda ba ya girmama shi gwamnan mu Ganduje billahi allazi la ilaha illa huwa a durƙushe sai ya durƙusa yana gwamnan fa ana mai jiniya sai ya durƙusa yake ga Dahir Sheikh Dahir Bauchi ka ji ɗaya kenan Sheikh Dahir Bauchi gwamna da muka zo nan muka ce malamai sun magana ranka ya dade ya kamata a kyale mu je mu maida musu martani ya ce a ka ce fa malamai ai iyayen mu ne siyasa kar ta rufe mana ido kila abubuwan da suka yi kila ba su gane bane za su su gane tsari ne wanda aka ba hankali wasu ma wanda ba su kai darajar malamai ba suna gaya mana magana mu hakura ballanta na iyayen mu kar ku kuskura ku maida musu kalma muka ce da shi da gumi na Kaduna ya ce duk ku kyale su kar ku maida musu saboda malamai ne mu kuma muna girmama su kage ya hana mu to kuma mu ma abin da yasa idan yanzu muka ce bari mu zo mu yi wata magana akan Dahir Bauchi ba Sheikh Dahir Bauchi ta rashin daidai ai kan mu muka daba wuka domin mu sauke kan mu kai ne ka dauka ka sauke nan ka ce kana wa kanka hukunci malamin mu ne na addini amma abin da ba ma so a rika shigo da su harkar siyasa su ba yin siyasa bane iyayen al'umma ne duka iyayen al'umma ne duka kuma ba wanda ya isa ya raba hanta da shi to yanzu idan babu malamai kenan dan siyasa sai abin da ya ga dama idan me kamar yaya ban gane wani tabbata ba za a shigo da malamai kace kada a shigo da malamai cikin siyasa a'a ban ce ka a shigo da su cikin siyasa ba abin da nake nufi harkar irin wannan ta rikici to rikicin siyasa amma malamai in ba ba sa cikin siyasa ma ai ba za ta yi mana kyau ba as su suke dora mu akan layi da daidai ma'ana cikin rikicinta wannan ya ce ga yadda yake so ya ce yanzu ɗan Tijjaniya duka ne suke son sarkin Kano
duka ne kuma suke kinsa mu ma a Ganduje na duka ne muke kin sarki duka ne kuma muke kin muke san sarakunan da za a yi yanzu zaka samu ƴan Ganduje da yawa ba sa san sarakunan da za a yi.